annabi nake so Muhammadu Rasulallah, shugabana Muhammadu labbaika. Annabi nake so Muhammadu Rasulallah, shugabana Muhammadu uban gayya. Annabi nake so Muhammadu Rasulallah, ai nake bege ya Rasul Maulana, shugabana Muhammadu uban gayya. Annabi nake so Muhammadu Rasulallah, shugabana Muhammadu labbaika. Mai Madina da dukkanin birnin Makka, kowa ya ce sai kai baya taɓewa shugabana. Kai nake so Muhammadu Rasulallah, kowa ya ce sai kai baya taɓewa shugabana Muhammadu labbaika. Annabi nake so Muhammadu Rasulallah, shugabana Muhammadu labbaika. Ya Rasulallahi Muhammadu labbaika. Annabi nake so Muhammadu Rasulallah, kai nake so Muhammadu uban gayya. Ilyas ne naka na dan waya, annabi nake so.